ba komai, mu ci gaba da haƙuri, ko mu sani cewar dan Allah ya bashi wannan zaben fa ba wai an bashi mukulli ko kuma wani tikiti bane na rashin mutuncin da suka saba. Muna sanar da cewar yaransa ba su da kirki, sannan tabbas sai mun nuna wa Musa haske cewar bai isa ya dinga saka yaransa suna cin mutuncin 'ya'yan jam'iyya ba. Yanzu ku duba rashin mutuncin da ya je, yaransa ne fa suka je suka tare ciyaman ɗin mazaɓar Gwagwawa, kuna ganin fa. Idan ya zo kuma za mu gaya masa sharuɗanmu da conditions ɗin da za mu bashi na cewar dole ya zauna lafiya. Honorable, distinguish, ka yi haƙuri, ka ba wa zuciyarka ruwan sanyi da salama, a yi haƙuri, za ga abin da Allah zai yi. Ai mai girma ciyama, dama na faɗa maka, ya raina mutane. Salam. Shi ne Musa Haske. A wane yanayi yake yanzu?